yi min laifi ta ci amana ta kuma na faɗa ba zan yafe ba. Dole ne in tsaya nuna ƴata tana da gata kamar kowace ƴa. Get out! Ba zan fita ba from. Me take da shi wanda Nadiya ba ta da shi? To me kake nufi? Dan waye jahili a gidan nan? Dan Allah ki shiru yanzu in kika yi magana sai ya ce Audu ne. Binta dai. A'a. Wallahi binta dai. A'a dan Allah umma turai in kuna abun ku daina sako ni a cikin Allah bana so. Jahilan banza jahilan wofi. Ka tabbata ka dauko mana kayan aikin nan. Karfe 2 na dare za mu haɗa nan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kira a lokuta da dama akan a tausaya wa mata. Hatta a hudubarsa ta bankwana yake faɗi cewa ya kamata mazaje su tausaya wa matansu, su ji tausayinsu kuma su kyautata musu. Allahu akbar.